Jama'a zanga-zanga fa ta ƙara yawaita a nahiyar Europe tun bayan da sojojin Isra'ila suka kakkama manya-manyan jagororin 'yan tattaki ɗin nan na Global Summit Fetala. Bayan sun dinga aika musu da drones na yaƙi daga sama yana harbin su, to bayan ƙasar Spain da Italy sun tura jiragen su irin manya-manyan ship ɗin nan na yaƙi sun tura domin su bawa mutanen su kariya, to sun daina kai musu hare-hare ta sama, sai suka canja wani sabon salo inda suka dinga datse network ko kuma service da yake sadar da su a tsakanin su kafofin dai sadarwa, suka dinga datse musu hanyoyin da suke samun GPS da irin map da suke dubawa suke gane hanya. So wannan ma da suka ga cewa wannan matsawar bata sa sun koma ba, bata sa sun sare ba, sai suka canja kuma wani sabon salo, sai suka dinga turo musu sojoji na navy na ruwa na ƙasar Isra'ila ta ƙananan jirage suna zuwa sai su dira ko kuma su sauka a cikin jiragen su sai su dinga kakkame su. A yanzu zancen da ake yi an kama manya-manyan jagororin abin sama da kusan mutum 10. Da farko dai akwai wannan Greta Thunberg din yar kasar Portugal din nan, ita ma an kama ta, da kuma wannan jikan Nelson Mandela din Mandela shi ma an kama shi, kowa ya san shi, wannan shi ma shahararren dan gwagwarmayar na South Africa. Still akwai wani gayi da ake kira da suna Hassan Ahmad Khan, shi ma dan kasar Pakistan ne, babban lauya ne, shi ma an kama shi, da wasu makamantan haka. Wannan sunayen waɗanda aka samu tabbacin cewa ma an kama su ne kamar haka akan sikirin kuke kalla, to amma ba mu san menene abin da gwamnatocin waɗannan kasashen za su dau acting ba, sakamakon dai yanzu zanga-zanga ta barke a mafiya da yawa daga cikin waɗannan kasashen, especially kasashen Europe da suka fi kowa nuna damuwarsa akan wannan al'amarin. To yanzu duk wani waje wanda ya kasance manya-manyan gurare ne irin ofishoshin jakadanci da guraren da yake hada mutane da guraren gwamnatoci, zaka ga zanga-zanga kawai ake yi ta kin jinin wannan abin da Isra'ila take yi.